Labarin yarinyar da ta tsinci kifi na zinari amma ya zame mata alaƙaƙai. Idan ta ɗauka ta shiga matsala, idan kuma ta bar shi ta shiga matsala. To ya za ta yi kenan? Ku biyo ni cikin labarin domin jin yadda abin ya kasance. Wannan yarinya mai suna Salma ta tsinci kifi wanda ta yi farin ciki da shi sosai daga farko, amma daga ƙarshe ido ya rena fata. Tana cikin tafiya a bakin ruwa, kawai sai ta ga kifi mai launin zinare yana ɗaukan ido. Ta yi sauri ta ɗauke shi, kada ya koma cikin ruwa. Ta ɗago shi sama tana murna da farin ciki ta tsinci kifi. Za ta ruga da gudu zuwa gida sai ta ci kifin ya ce mata, idan kika tafi da ni ba za ki ƙara ganin dare ba a rayuwarki. Idan kuma kika ajiye ni ba za ki ƙara ganin rana ba a rayuwanki. In kuma kika ci gaba da tsayuwa a nan, to za ki zama kifi irina. Mu ci gaba da rayuwa da ke a cikin wannan ruwa. Hankalinta ya tashi sosai har ma ta rasa me ɗaya za ta yi. Sai ta fashe da kuka. Kifin kuwa ya ce mata, menene na kuka? Zaɓi fa aka baki. Suna cikin haka sai ga wata tsohuwa ta zo za ta wuce, sai ta tambayi su me ke faruwa. Sai yarinyar nan ta faɗa mata duk yadda aka yi. Sai tsohuwar nan ta yi ajiyar zuciya ta ce, lalle wannan abu akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Sai ta ce wa kifin, ni yanzu ina ga ka ba ta dama ta yi shawara. Sai kifi ya ce, to shikenan na ba ta dama ta yi shawara da duk wanda muka fara haɗuwa da su a hanya, amma iya mutum 3. Ita ko yarinyar ta ce ta amince. Suka ci gaba da tafiya akan hanya. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani matafiyi, suka tare shi. Sai yarinyar ta bashi labarin duk abin da ya faru. Sai wannan matafiyi ya ce, ni ina ga ki yarda ki zama kifin kawai, in ya so ku rayu cikin ruwan tare. Ai duk abin da zai faru da ke shi ma zai faru da shi. Idan kuwa alkhairi ne zai gani, in ma sharri ne shi ma ha da shi. Sai tsohuwar nan ta ce, gaskiya ba mu karbi shawarar ka ba. Suka ci gaba da tafiya. Sai suka haɗu da mafarauci. Suka bashi labarin duk abin da yake faruwa, sannan suka nemi shawararsa. Sai wannan mafarauci ya ce, af wannan ai mai sauki ne. Akan kifi kuke wahalar da kanku? Ku banka masa wuta mu cinye shi kawai, in tasu ta ƙare me kuma zai iya yi bayan babu ransa. Wato ni zaka sa a ƙona har ma a cinye saboda baka san waye ni ba. Sai kifin nan ya kalli mafaraucin ya tofa masa yawu, nan take ya faɗi matacce. Nan fa yarinyar nan da tsohuwar suka ƙara tsorata bisa ga lamarin wannan kifi. Sai ya ce musu, yanzu saura mutum ɗaya kenan ko? Suka ce eh. Suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani manomi a gaban su. Sai suka bashi labarin duk abin da ya faru, sannan suka nemi shawararsa. Sai manomi ya ce, ai kun hal da kanku, wannan abu ai mai sauki ne, yarinya ai arziki ne ke bibiyanki. Sai yarinyar ta ce, to kenan ka san amsar, saboda haka ka faɗa min menene abin da zan zaɓa. Manomin ya ce mata, ki ce kin zaɓi ki tafi da shi, in ya so kada ki ƙara ganin dare a rayuwarki. Sai tsohuwar nan da suke tare ta ce, ƙarya yake, kada ki yarda da shawararsa, wannan cutar ki zai yi. Ki jefar da shi, ki ce kin zaɓi ki ci gaba da ganin dare a rayuwarki, in ya so kar ki ƙara ganin rana. Ta sake ruɗewa, ta rasa ma abin da za ta ɗauka. Ga abin da manomi ya ce, ga abin da tsohuwa ta ce, kuma dukansu sun yi hannun riga. Sai ta sake fashewa da kuka, ta ce wannan wace irin masifa na faɗa ciki. Shi kuma kifin ya ƙilƙile da dariya ya ce, ni dai ku gama, lokaci ya kusa ƙarewa. In baki zaɓi ɗaya ba, kika ci gaba da riƙe ni, to tabbas za ki zama kifi irina, kamar yadda na faɗa miki a farko. Sai ta dubi tsohuwa ta ce mata, me yasa kika ce wannan ƙarya yake bayan baki taɓa ganin sa ba? Sai ta ce, saboda shi ɗin ba mutum bane, aljani ne, cutar da ke yake so yayi. Sai ta dubi wannan manomi ta ce masa, kai fa me yasa ka ce wannan tsohuwar ƙarya take bayan baka san ta ba kuma baka taɓa ganin ta ba? Hasali ma tare ka gan mu da ita. Sai ya ce, sharri ta min saboda karki yarda da abin da zan faɗa miki, amma wannan ita ce aljanar. Ta biyo ki ne domin ta hana ki cin jarrabawar da aka yi miki, saboda ta san idan har kika ci wannan jarrabawa to ta san me zaki zama. Sai yarinyar nan ta sake fashewa da kuka domin a yanzu sun sake ruɗa ta karo na biyu. Sai ta ce, to kowa ya bani hujjarsa da zan gamsu da abin da ya faɗa. Sai tsohuwar nan ta yi wuf, ta zaro wata kibiya, ta yi tsalle za ta soka wa manomin nan. Sai ya sunkuya ba ta same shi ba. Sai ya damƙi ƙasa a tafin hannunsa, ya yi addu'a a ciki, ya watsa mata, nan da rikide ta zama aljana. Shi kuma ya ci gaba da watsa mata. Ta yi ta ihu kamar ana watsa mata garwashin wuta har ta ɓaci. Sai yarinyar nan ta yarda cewa lalle wannan tsohuwar aljana ce, amma fa har yanzu shi ma manomin hankalinta bai kwanta da shi ba. Tana ganin kawai shi ma aljanin ne. Sai ya ce mata, ki kwantar da hankalinki, ni ba zan cutar da ke ba. Sai kifin nan ya ce, ni fa ku gama, lokacin ku ya kusa karewa. Sai yarinyar nan ta ce wa manomin, ka faɗa min dalilin da yasa ka zaɓa mini rana maimakon dare. Sai kifin ya ce, a'a ba zai yiwu ya baki amsar yanzu ba har sai kin zaɓa. Sai manomi ya ce mata, ki zaɓi abin da na faɗa miki, ba za ki yi nadama ba. Sai ta ce, to shikenan na bar wa Allah komai. Ta ce wa kifin nan, na yarda zan tafi da kai, in ya so in ci gaba da ganin rana, kar in sake ganin dare a rayuwata. Sai ta ji gaba ɗaya dajin nan ya ɗauka,
Ha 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 ha, yarinya kin yi nasara. Ta ji komai a dajin nan na taya ta murna. Ganyayyakin bishiya suka dinga kaɗawa, tsuntsaye suka dinga rera waƙoƙi, koguna suka dinga watso ruwansu waje. Wannan al'amari ya ba ta mamaki. Ta ga halittarta ta canja ta zamo kyakkyawar yarinya, ga wasu kayayyaki na alfarma a jikinta. Shi kuwa wannan kifi ya ce mata, yarinya kin yi rabo. Daga yau in kina son zinare kawai ki ce mini bulbula bulbula ya jauharar samak. Da kin faɗi haka zan baki zinare. Ta ce zan iya gwadawa yanzu? Ya ce eh. Ta ce bulbula bulbula ya jauharar samak. Kawai sai ta ga kifin nan yana ta aman zinare. Ta cika da farin ciki da kuma al'ajabi. Ta ɗebi zinaren nan ta ba wa manomin gaba ɗaya, ta kuma yi masa godiya. Ita kuma ta sa kifinta a jaka. Sai ta ce masa, to yanzu ka yi min bayanin ma'anar jarrabawan da aka min. Sai ya ce mata, abin da ake nufi da in kika tafi da shi ba za ki ƙara ganin dare ba a rayuwarki shine za ki yi arzikin da ba za ki sake yin talauci ba a rayuwarki. Abin da kuma ake nufi da idan kika ajiye shi ba za ki ƙara ganin rana ba a rayuwarki, za ki shiga talauci ne wanda ba za ki sake yin arziki ba. Abin da ya sa kuma ya ce miki in kika tsaya za ki zama kifi irinsa, yana nufin ai shi kullum a waje ɗaya yake tunda baya fita daga wannan ruwa. Idan kika ci gaba da tsayuwa haka to ai kenan kin zama kifi irinsa saboda kin tsaya waje ɗaya. Yarinyan nan ta ce lalle ka cika mai hikima tunda ka gane wannan amsar duk da irin sarƙaƙiyar da take da shi. Amma na gode wa Allah kuma na gode maka da ka zama sanadin fidda ni daga cikin wannan ruɗani. Saboda wannan zinarin da ta bashi sai da ya zama duk garinsu babu wanda ya kai shi kuɗi. Ita kuma da ta koma gida ta je ta ajiye kifinta ta ɓoye shi inda babu wanda ya sani. Duk lokacin da take buƙatar zinare kawai sai ta je ta ce wa kifi bulbula bulbula ya jauhar samak, sai ya fara mata aman zinare, sai ta ɗebi iya abin da take buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci da ita da iyayenta suka manta sunan talauci a shafin rayuwarsu. Ta shahara da arziki sai da duk sarakunan zamaninta suka san da zamanta saboda ta fi su arziki.